أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتب لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Almanu sai na faɗin duniya kamar Togo, Nigeria, Liberia, Libya, Saudi Arabia, Tanzania, Burkina Faso, Mali, South Africa da sauran kasashe. Kamar mutanen South Africa, mutanen Mali, mutanen Togo, mutanen Algeria waɗanda muka aika musu da wannan sirri suna cewa alhamdulillah kuma sun yi farin ciki kuma sun gode tunda daga lokacin da muka aika insha Allah daga lokacin suka samu tsaro a cikin kasuwancinsu a cikin gidajensu insha Allah ba a ƙara haura aka musu sata ba. To kai ma idan kana da bukata insha Allah kai mana magana duk inda kake faɗin duniya mu aika maka insha Allah mu gaya maka yadda za ka yi ka sa a wajen inda kake aje ka ko kasuwancin ka ko hatsin ka ko gidanka ko wajen neman ka insha Allah domin kauda idan makiya daga kanka bi iznillahi ta'ala. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima kulika wal katibi lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wala hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi qadri ma al-azim. Almar sai na faɗin duniya da fatan muna lafiya. A yau na zo muku da wannan sahihi attajiri ga nakakin sirri insha Allah. Idan kana da gida ana haura ana maka sace ko duk abin da ka aje motsi da ba motsi ba sai an sace shi ko kuma a gida ko a wajen kasuwanci ko a gona ko a menene insha Allah kana so Allah kauma da idar makiya insha Allah za mu haɗa maka wannan garnakakin sirri insha Allah. Bi iznillahi ta'ala sirrin kafin gida ko wajen kasuwanci iznillahi ta'ala ko wani wajaje haka insha Allah ko da a ina ne ko a kamfani ko a wani izin inda kake insha Allah kana so ka aje abinka kuma insha Allah ka samu kariya daga shaytanun mutane waɗanda za su lalata maka insha Allah to za ka rabu da waɗannan tas insha Allah duka za ka rabu da waɗannan bi iznillahi ta'ala. Dole a mana subscribe a mana share din wannan attajiri ga nakaki dirkeke gabjeje dirkeken sirri namu insha Allah da mu haka yake ƙara ba mu ƙarfin gwiwa kawo muku manya-manyan sirrika insha Allah domin ku gani ku saurara ku yi aiki da shi ku amfana sannan ku mana magana a wasu ku faɗa mana godiyoyin ku ga duk mai bukata ga nan ba mu nan insha Allah ta wasu salam.